sai dai abun mamaki da abun bakin ciki ko wanda kowane lokaci mun ka tuna a wannan zamanin zamu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un saboda mun yi zaben tumun dare dan ba ma dauda takarar gwamna a PDP a jihar Zamfara babba hasara ce domin mutum ne wanda bai iya jagoranci ba kuma bai san me ake kira aikin jam'iyya ba kuma wata rana idan ni diba ba mu ga laihin shi ba saboda ya Assalamu alaikum rahmatullah wa barakatuhu. Sunana Dr-Aslam Aliyu Gimbiyar Gaura. Ina miƙa godiya ta musamman ga Allah subhanahu wa ta'ala na bamu dama da yayi mun ka zama masu rayuwa da lahiya da juri kowace irin jarabawa. Na nemi in kira manema labaru saboda in miƙa godiya ta musamman ga al'ummar jihar Zamfara domin ganin jajircewa da suka yi ranar Asabar ta wuce na zuwa su zaɓi ɗan takararmu na shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, waziran Adamawa. Ina miƙa godiya ta musamman ga jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara irin jajircewa da nuna su da ƙauna da kuka yi ga ɗan takararmu. Kuma ina ba ku haƙuri da irin ibtila'in da muka gani da jarabawa na ganin cewa yadda zaɓen bana ya kasance, wanda insha Allahu gaskiya za ta yi halinta, kuma ku yi haƙuri ku kwantar da hankalinku kar ku samu karyar gwiwa. Insha Allahu za ku ji labari mai daɗi nan ba da daɗewa ba. To honorable, waɗanne shirye-shirye ne kuke yi yanzu domin ganin cewa kun ci zaben gwamna da za a yi da 'yan majalisar dokoki, duk da yake cewa akwai rabe-raben kawuna a cikin wannan jam'iyya ta PDP? To alhamdulillah, wanda duk ya san jam'iyyar PDP jihar Zamfara ya san tun lokacin da gwamnan jihar Zamfara ya batta mu mun karɓa ta tun tana rairaye har ta kai matakin da ta tsaye da ɗan takarar gwamna, ta tsaye da sanatoci da 'yan majalisa na jiha da na ƙasa. Lokacin da tattahe su wannan jam'iyyar ta rabu an bamu mu biyu kawai, wasu wa'anda aka cewa manyan mutane ne a cikin jam'iyyar PDP zuwa mu 3 zuwa 4, daga shi former deputy gwamna sai ni sai dan majalisa Kabiru Classic, ina ganin sai Shattima Rijiya. Mu ne muka zo muka dawo muka yi kiyateka har ta kai matsayin da cewa Allah ya kawo su mutane suna so su shigo su yi takarar gwamna da 'yan majalisu a cikin wannan jam'iyya. Mun iyakai mu na ganin cewa jam'iyyar PDP ta dawo da martabarta a cikin jihar Zamfara. Sai dai abun mamaki da abun bakin ciki ko wanda kowane lokaci mun ka tuna a wannan zamanin zamu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un saboda mun yi zaben tumun dare dan ba ma dauda takarar gwamna a PDP a jihar Zamfara babba hasara ce domin mutum ne wanda bai iya jagoranci ba kuma bai san me ake kira aikin jam'iyya ba, kuma wata rana idan ni diba ba mu ga laihin shi ba saboda ya zo cikin jam'iyyar mu dan wanka ne. Cikin awa 42 mun ka bashi takarar gwamna, kuma wayannan mutanen da sun ka bashi takarar gwamna su ne mutanen jam'iyya, 'ya'yan jam'iyya. Dan baka isa ka hito ka yi takarar gwamna ba kana tare da wata jam'iyya da ka zauna karkashin ta ba. So abun mamaki shine lokacin da yake nema ya shigo takara ya shigo ne karkashin jam'iyya, amma daga baya da ya samu burin shi da abun da yake nema shine ya fara banzarar da jam'iyya, yana ɗaukar mutanen jam'iyya ba komai bayan yana ganin ya cimma burin shi. To abun da muke tunani, tun yanzu kana dan takarar gwamna baka da alƙibla, baka iya rike 'ya'yan jam'iyya, baka ɗauki 'ya'yan jam'iyya wani abu ba, ka banzarar da jam'iyya, kuma kana ma wannan jam'iyyar ta PDP zagon ƙasa. To me kake son mai? Idan an baka shawara ba za ka ji shawarar mutane ba? Babu abun da ka aje a jihar Zamfara sai dai ka muna ƙarya? An taba gwamna da ƙarya? In dauda baka iya takarar nan ka aje mu jam'iyyar PDP takara tun harko ka ce ba za ka iya ba, a ba mu wanda ya san zahin jam'iyya. Dama Hausa suna cewa naka ne. Dan da dan ainihin jam'iyyar PDP ne ba dan wanka ba mun ka ba tiket din mu na takara, ba zai banzarar da jam'iyya bai wulakanta ta, ya dinga mata zaman kasa, ya dauki yaran mu na jam'iyya musamman ciyamomi na local government da sauran manyan jigajigai na jam'iyya a jihar Zamfara, ya mai da su membobi a committee, ya dauko wasu sabbin mutanen da ya da su yan wanka mutanen Abuja yana ba su mukamai. To idan ka ba da mukamin committee na cewa wai kai ka shiga zabe, idan ka ci zaben kana nuhin cewa mutanen da a jihar Zamfara waɗanda suka baka wannan takara su ne za ka aje gefe ka ɗauko wasu mutanen da ba 'yan indijin na jihar Zamfara ba ka ci da su gaba? Kamar in gaya muku misali, abin da ya sa ni gaya muku wannan magana ce wadda ya kamata mu yi ta gida, amma matsayin mu jashtattu 'yan siyasa wanda kowa san ba muna siyasa don kuɗi ba, muna siyasa ne don 'yancin kanmu.
kuma mu matasa ne muna wannan siyasan ba don komai ba domin mu ga cewa mun taimaka ma al'umma, mun gwada mu matasa yan uwanmu a ƙidodi na siyasa waɗanda za su dogara ga kansu. A kowane lokaci ina kishin al'umma musamman matasa yan uwana na gaya musu cewa kar ku yadda ku koma gehe ana muku wayo, ana haɗa ku da manyan mutanen da suke iya taimakon kuna zagin su domin a banzanar da ku, su kuma 'ya'yansu suna ƙasar turai suna karatu. Lokacin da Dauda ya shigo yana takarar gwamna, kowa ya sani yana neman ya ci firamare election nan cikin gida na same ni yana roƙona na in bashi delegate inda zai ci zaɓe, kuma ya sani na bashi delegate kuma ya ci zaɓe, kuma duk lokacin da za ka ganin Dauda ya bugo ya bukata garai, kuma idan wannan bukatar tashi ta biya ba zai ƙara kira na ba. Ban taɓa ganin mutum a jihar Zamfara mai bala'in son kashe irin Dauda ba, domin abun mamaki abun takaici satin da ya wuce mun yi zaben dan takarar shugaban kasa, kowa ya sani Dauda tun da ya zaben shugaban kasa gida shi ya shige ruhe hana access, kowa bai ganin shi, sai dai ya dauki waya shi yana duba result inda aka turo mai da na gaskiya da na karya, domin bai ma san me ake kira siyasa ba a Hausance, ya watsa mu duniya na cewa ya aiki wanda karya ya kai abubuwan da mun ka ba mutane suna hannun shi, komi yana dan takarar gwamna shi aka ba mai taimaki al'umma, domin mun san halin da jihar Zamfara take ciki. Kuma idan Dauda yana ji na san ƙarya ne, me ya kai shi gidan Baba Janar Ali Gusau ranar Juma'a da ta wuce? Ka je gidan Janar Ali Gusau ne domin mu zauna mu tsara ganin cewa yadda za a ci da jam'iyya gaba, kuma kai ka kawo tsarukan da kake son a yi, ni da kai da Mahadi muna zaune ka kawo abubuwan da kake so a yi, kuma muka maka abin da kaka so. Amma Dauda da ka koma gidanka mun samu labarin tahiya kai ka bata mu kowa suna, kana cewa kai ba a baka komai ba, wanda ƙarya ka kai, ka ɓoye kayan mutane ne ba don komai domin ka ci gwamna. To an taɓa cin gwamnati can amana? Wanda duk ya sani ya san Atiku na kai, jam'iyya ta Atiku Abubakar ce, kuma akan Atiku Abubakar kowa san na taka rawar gani a Najeriya domin ganin cewa na ci da jihar Zamfara da Najeriya gabaki daya. Idan Dauda Atiku zai ce mai ka a Najeriya kuma ka da ka ci amanan mu, to menene kake son mai ka aji jam'iyya gehe kuma kana son ka zama gwamna? Neman gwamna ba wasan yara bace, ku gaya mashi gaskiya, wannan wasa ce ta 'yan ƙananan yara wayanda ba san ciwon kansu ba, wanda ake kewa nursery school, ana koya masu yadda ake wasa su fara karatu kafin su gane ma ina aka kai su, kamar yaro ne an ka dauko daga gaban ma mashi aka kai shi reno. To haka ka zo a wannan jam'iyya, abinda ka burge ka shiga ka kwashi zuga ka yi campaign, ka ga mutane suna maka buga hotuna ka watsa. Ina ganin appointment yake nema ba yana neman gwamna ba ne, dan neman gwamnan jihar Zamfara ko wani gwamna na wani jiha ba abu ne wanda ake wasa da rayuwar al'umma bace, ko a dauko shi da hanyar yaudara da cin amana. Amma honorable, waɗannan kalubale suka rabu bai jam'iyyar ku, ta kike ganin a wani hanyar mataki kike ganin ya kamata a bi domin kawo ƙarshen su? Faduwa zai yi shine matakin da ya kamata a bi in bai gyara ba, domin bai yiwuwa a ce kana cikin jihar ka kuma kai ne ka ɗauko wannan mutumin bai san zahin PDP ba. Ina son ku gane ɗan APC ne, ya zo ne cikin awa 74 ya zama ɗan takarar gwamna, bai san wahalar da aka shiga ba, shi yaro ne gidan PDP rarrahe yake har yanzu bai taso ba. Sannan kuma muna kallo mu kyale ka shigo cikin jam'iyyar mu, kuma duk abin da kake nema mu maka, sannan kuma ka ɗauko ciyamomin mu da sun ka zaɓe ka. So biyu Dauda kai firamare election a cikin jihar Zamfara, na harko kai, na biyu ya kira ciyamomin mu guda 14 a Kaduna, ya ce su taimake shi, kotu ta soke zaɓe, yana son a sake zaɓe, ba a ƙara zaɓen shi ba. Inda jam'iyyar PDP ba ta ƙaunaka za ta ƙin zaɓe, za ta zaɓe ka ne a wannan lokacin. Amma yanzu saboda ka cimma burinka, ka ga 'yan ƙananan yara da 'yan yara 'yan ƙanana suna bin ka, suna maka ihu, ƙananan yara da kake tarawa da almajirai cikin gari, kana haɗin cewa kai ɗan takarar gwamna ne. Kuma a haka kana bazara kowa, kana kyale kowa, kana nuna cin amana tun kayan ka zama gwamna, kake tunanin yayi nasara. Ai ita nasara tana faruwa ne ta turbin gaskiya da riƙon amana. Babu wani ɗan jihar Zamfara babban mutum ƙwara guda wanda zaka iya gaya min wanda yake da dama da Dauda kullum ya gane shi, amma ya kwaso mutane daga Abuja ya aje su. Kuma duk wani al'ummar jihar Zamfara da za su shiga gidan Dauda, babu wani yaron shi da zai bude baki ya ce maka yau ga abin da Dauda ya bashi, ko ya bi dan mashi aiki, ko ya taimake shi, ko yana cikin matsalar rayuwa hidda shi. Sai dai babu abin da aka Dauda, in yanzu haka ya ji labarin wannan maganan, to zai fara tura musu naira 50,000 domin su shiga zagina ga social media. Ba ni ganin watsi yara, ni matasa suna bani tausayi, saboda ban cika son in ga matashi ba a haza shi ga hanya mai kyau ba, ana haza shi ga hanyar bacin manya. Idan yana son taimako, ga taimake ku yanda kowane babba ke taimakon yaransa. Yana muku ƙarya, mu taimake shi ya koma mana zamba cikin aminci. Ina son ku gane 'ya'yan Dauda suna ina, suna a Ingila. Matar Dauda na ina, tana Ingila.
duk lokacin da matar Dauda ta zo jihar Zamfara lokacin da Dauda na neman takarar gwamna ne. Ina son ku gane in ya zama gwamnan Ingila zai komawa. Kuma ku sani ba indijin din jihar Zamfara ne za su karu kuwa al'ummar jihar Zamfara ina son ku gane ku waye yanzu lokaci yayi ba wai ana siyasa bane dan jam'iyya ana siyasa ne dan yanci waye ya cancanta. Kuma shin in ka zama gwamna me zaka mana? Abun mamaki babu blueprint daya wanda Dauda ya gaya mana cewa in ya zama gwamna zai ma al'ummar jihar Zamfara. Abin da ka burge shi kawai hotuna da ƙarya da sa waƙoƙin banza na siyasa domin ita siyasa dama nishan ɗan tawa ce kuma kowa na iya taron da an kama Dauda kamar ɗan fim ne irin su Alinu da Adam A Zango su shigo cikin jihar Zamfara ka ana ce musu ga Adam A Zango dan ga Alinu haka aka cewa sai Dauda a cikin gari domin mi in ka wuce Gusau local government ka zo mu je Bungudu sai Gumi ka zo cikin Tsafe banda nan ka gaya man cewa wa ya san Dauda Lawan Dare tambayar da nake muku yan jarida abu na biyu da nake son ku gane shine shi wannan Daudan da ake magana yanzu ka ce mashi yanzu ka buga mashi waya ka ce mashi ya gaya maka wadda aka gare mu 147 cikin jihar Zamfara ya baka guda 10 bisa kai ne bai sani ba wata local government inda take da wasu ƙauyuka bai iya faɗa maka su da harshen Hausa saboda mi saboda ba dan asalin Zamfara bane mu mutanenmu ne waɗanda har yanzu suna jin tsoron su fito su faɗi gaskiya wannan magana nake faɗi daidai da wanda a jikin Dauda ya san na faɗi gaskiya domin nan shekaran jiya da kai mitin na stakeholders me aka gaya ma ai dan takara ya gaya maka dan takara ciki yan takarkarin mu da senator wani ya gaya maka gaskiya Dauda in baka da kuɗi ka bari mu nemo maka kuɗi domin Dauda mun san baka da kokobo ba a siyasa da ƙarya kai maƙaryaci ne baka bani ansa ba to yanzu Dr-Aslam ta hito ta faɗi gaskiya domin ni ina kishin jam'iyya na kuma ni al'ummata nake nema saboda in ni ta ni ne Allah ya rawa ma asiri kuma ka san kai baka da abun bani ni ne nake taimakon ka dan ga harkar siyasa in ba kana jin tsoron Allah ya kamata ni ka dauki ni mai gidan ka ci dan babu abun da ban maka ba babu rana guda da ka taba taimako na amma ni duk lokacin da ka nemi taimako na maka mun zo nan ne dan takara ya zo cikin jihar Zamfara ka san yadda mun kai abubuwan da ya ba na tallafi domin a taimaka ma al'umma ka danne ka ki ba su Dauda mun yi shiru shekaran ji ayi zabe Dauda ka danne ka ki ba daidai da tag na agent din mu karbewa kai ka boye domin bukatan ka kai kawai ka zama governor Allah ruwa ma Atiku asiri wallahi kai ne kake neman abincin da zaka ci ka nemi sauran kuɗin da kake nema domin ka dinga maintaining motocinka in kana bukatar ka je wani wuri da sauran ƙaryayyakin da ka saba yi ka je ka yi amma mu ba yan iska bane da za mu tsaya muna kallon ka kana gaya mana maganganu kana mana ƙarya kana wulakanta jam'iyyar da ta ɗauke ka ta maka riga da wando. Wani rabin kwanakin kalilan suka rage a tunkari zaben gwamna da 'yan majalisu sai ga shi ta bayyana cewa ɗaya daga cikin jigogin jam'iyyar PDP ya fice zuwa jam'iyyar APC wato Alhaji Sahabi Liman Kaura ya kuke ga labari. Yanzu ka diba irin wannan abun bakin ciki irin Sahabi Liman Kaura dattijo ne dan kasuwa hamshakin dan siyasa wanda tun lokacin Dauda ka fara sanin meye sunan siyasa ka san definition na siyasa a Najeriya wannan mutum yake siyasa ragowa ce ba ci gaba me yasa irin dattijo irin shi ba jam'iyya menene dalili masu kallo na ku bani ansa wanda ya duya san dan masanin kaura san bai neman kuɗi abu na biyu dan masanin kaura bai neman mukami abin da dan masani yake nema ga rayuwar shi da ta kare mashi shine ya nemi yanda za a yi sa hannu a cikin jihar Zamfara a cikin jihar Zamfara gaba domin rayuwar shi ta inganta na bayan da za su zo jikoki su amfana idan irin su dan masani na barin jam'iyya kuna ganin cewa yana daidai ko kuna ganin cewa yana sauraron maganar manya ko kuna ganin cewa amanar da mun ka dauka mun ka bashi matsayin dan takarar gwamna ya riki babu abin da aga jikin tari ga Dauda irin bai ma san me ake nuyi siyasa ba saboda yaro ne gidan siyasa rairahe ya kai yanzu ya shigo kamar yaro ne ka rika hannun shi kana mai tete dan wallahi in ya san siyasa lokacin da sahabi Liman dan masanin kaura zai barin wannan fatin ya kamata Dauda ya aika kwamiti da gudu na gaggawa wurin tahiya a bashi hankuri kuma ya yadda ya gaya ma duniya yayi kuskure zai gyarawa domin shi shugabanci yana son hakuri amma ina son ku gane babu abin da Dauda aje sai zagin mutane ya ba yaran mutane ya ba yaran makamai sannan kuma ya sa a zagi mutane
ya dinga kama yarenmu yana ɓoyewa yana koya musu zagin manya yana hana su shiga su fita su koma kamar 'yan gidan yari. Me yasa? Saboda ya ki gaya musu gaskiya. Ina gaya muku wannan maganar from the bottom of my heart. Ina bakin ciki ga yadda matashi dan uwana a cikin jihar Zamfara za a koya mashi irin wannan ta'addanci. Dauda ba mai haka da kai ba. Ka rantse muna da girman Allah zaka zo kai gyara. Wannan gyaran ne? Cin amana? A baka kaya ka raba mu 'yan gudun hijira ka ɓoye gidanka? Shine kana son ka gaya mana cewa wannan haka zaka zama gwamna? Haba don Allah, Zamfara state ina son ka gane ba ƙauye ba ne. Ba wani ɗan gari ba ne da an ka ba da riƙon ƙwaryar da za a cewa idan kan wakilci garin an ka baka wakilci a zuwa an sanin da awa 24. Gwamnati ba wasa ba ce. Kuma ina gaya muku wannan gaskiya ne domin mu 'yan siyasa ne kuma kai ka san mu 'yan siyasa ne dan da mu ba 'yan siyasa ba ne Allah ya sa ka haɗu da mu da baka ci primary elections ba. Na kama maka delegate a gidana gaban duniya tana gani kuma ƙarya kai ka ƙaryata. Gidana ka zo kana roƙo na kuma ka ci zaɓe. Me kan man ƙarshe zamba cikin aminci ina kallon kai da kasan CCTV camera lokaci yayi da zan gaya maka kurakuranka wallahi ko ka gyara ko kuma mu gaya maka siyasa a harshen Hausa a cikin jihar Zamfara. Dan mu ba mutanen banza bane, mutane ne wanda muka san daraja al'umma. A irin wannan yanayi wani sako ke gare ki ga magoya bayan jam'iyyar PDP a jihar Zamfara? Ina da sako ga jam'iyyar PDP na jihar Zamfara. Na san rashin karfi da ganin cewa ku ba ku da karfi ba za ku iya tafiya kuma manya magana ba, shi ya hana ku magana kun kai shiru kun ba mai in an san muku fada. Dan girman Allah ku yi hakuri, ba karamin tashin hankali bane ka aza dan takara kuma ka ga cewa cikin shika-shikan haduwa guda 22 ya cika su. Yes, domin shika-shikai na farko ga jam'iyya na cewa wannan takarar da ka dora a wannan mulkin zai iya ci shine kaga ya hada kan kowa ya haɗi. Kaga shugaba ko da uba ne a gida Allah ya aza mashi responsibilities na sai ma 'ya'yan shi abinci kuma ya ba su kuɗin makaranta kuma ya kula da tarbiyyarsu. To haka jam'iyya take. Duk lokacin da aka baka jam'iyya riko ya kamata ka rike 'ya'yan jam'iyya, kar ka nuna bambanci. Amma kayi Dauda, shekaran jiya kayi kwamiti ka ɗauko mutanen da ba su san sunan foliyun baka ce su ne za su yi charin kwamiti wanda ya ɗauke ka mai da kai ka samu primary election ko ƙuri'a ɗaya ciyamomin local government da sauran mutane sun taimake ka. Amma ka mai da su membobi? Idan akwai lokaci zan gaya muku wayannan shikashen guda 22 kuma zuwa na gaba za ku ji abubuwan da ya idan muka ba shi ɗan lokutan da bai gyara ba, domin ko yanzu hanya buɗe take. Idan yana son mu zauna da shi lahiya a jam'iyyance ya gyara, wallahi idan Dauda ya yi Allah wadarai da maganganun da na gaya mai, ko ya ɗauke su wasan yara ko ya fara wannan wasan da ni na rantse da Allah ba ta haihuwa mashi da mai ido. Dan ni bayaniya bace a gidan siyasa, mai gidan kai na ci. To yanzu dokta da wayannan kalaman da kike yi shin wannan na nuna cewa ita jam'iyyar PDP goyon ta sun karya ne? Muna jin raɗe-raɗin cewa da 'yan majalisun tarayya da ciyamomin fati na ƙananan hukumomi da shi ɗan takarar da tashi tauga kusan faraki ake kowa ya kama tashi alƙibla. Abin da nake gaya maka kenan, wato barkaji ina son ku gane abin da nake nufi. Wannan magana ina yi ne da Hausa domin kowane al'umman jihar Zamfara su fahimci abin da nake ji. Shin mun yi zaben tumun dare, me zai hana a samu baraka? Ai kafin Dauda ya zo, lokacin da barista Mahadi Aliyu Guso yana jagorancin wannan jam'iyyar, ta samu wannan matsala? Lahiya lau muke, hankalin mu kwance, sai da muka ɗauko makaryaci irin Dauda ya yaudare mu da fuskar shi na bululluɓa, ya nuna mana cewa Allah ga baki Fir'auna a zuci, ya raba mu da kowa, 'ya'yan jam'iyya sun kararrabu. Saboda mi ka zo a jam'iyya ka ce kana son wanga ba ka son wanga, kai baka yarda wanda ya haifa jam'iyyar nan ba ya jagorance ta, a'a kana da wasu mutanen da ka ɗauko ka gyara ka su jagoranci jam'iyya. Ta yaya ne hankali zai kwanta ko kuma a samu haɗin kai? 'Yan majalisar mu jaratattu ne, kuma ina gaya maka House of Rep ɗinmu da duk wanda ka sani 'ya'yan jam'iyya, wallahi muna da 'ya'yan jam'iyya jihar Zamfara masu jurewa, don duk wanda ka ga ya yi jam'iyyar PDP a cikin wannan yanayin da muke ciki a cikin jihar Zamfara jarumi ne. Uba abba mu da ita. Mun je mun so uban wani kasuwa saboda shi yasa Hausawa suka ce naka ne. Da tun harko ba haka muka yi ba, da Dauda bai muna haka ba. Mu mun gane cewa dan hujja jari ne, dauko shi ne kawai aka yi ya zo ya bata mana jam'iyya ya wuce. To yanzu ƙari da wannan magana da kin kai yanzu, ana tunanin gobe komi na iya faruwa, kotun koli za ta yi hukunci shari'ar da ake da Dauda Lawal da injiniya Ibrahim Shehu.
me kike gani zai faru idan kotun koli ma ta sauƙaƙa muku gajaya ta soke zaben hidda gwani da shi Ibrahim Shehu ke zargin an yi ba bisa doka ba? Ka san ita siyasa da ko kotu shari'a sabanin hankali ce. Idan Allah ya sa ta soke shine ya zama alhairi, domin kullum addu'a da muke Allah za mu nufi alhairi. To ina ya mudidin da aka dinga yi da ke muna ta neman ki sai yanzu cewa kin taba sace delegate din Zamfara, aka neme su ruwa jallo wajen takarar wannan election ta PDP, kuma sai gashi kin bayyana da su cikin Eagle Square, dan takarar gwamna na ragaita cikin Eagle Square bai ga delegate saboda ban yarda da shi ba. Bayan ya ci primary election na gaze yaudare ni, farkon yaudarar da na gaze man na farko zai sai da delegate dina, ni kuma ba zai taba yiwuwa ba mu yi congress, mu yi national delegate, mu kula da su, ka shigo cikin awa 72 kuma mu zaɓe ka as gubernatorial candidate kuma ka gaya mai in baka delegate. Ni ya siyasa ce, ina son ka gane ba ina siyasa na asaba ba, karatun ta na yi. To magana in ban mashi delegate wai ya je ya man ragaita ko ya mani wani lalata da shirmen banza, ni ba a wannan da ni. Shi yasa na kwashi delegate ko ga su a Eagle Square kuma suka zaɓe mai gidanmu. To amma ya ji an ce an gashi na ta ragaita na da delegate din Zamfara ba. Saboda shine wasan siyasa. Ai shi dan siyasa zai shirya siyasa kafin ta zo. Shi kuma dama wanda yake son ya je ya yi kasuwanci yana neman kasuwa ne lokacin da ya ji labarinta. Ni na shirya siyasa kafin shi tun 2020. Shi kuma ya shirya ta cikin awa 74. Ta ya za ta faru? Ragaita da wannan ce shi ta shahe shi ne. Ni buri na shine mun ci zaɓe kuma na yi nasara. Na zud da maza na zama kallabi tsakanin rawunna. Ga mai biredi TV, mai biredi TV, ga mai biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai mai biredi TV. Gagara gasa online TV, mai biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.